'Yan bindiga sun yi daren mikiya akan wasu mazauna ƙauye sun kashe mutane 3 a nan take. 'Yan bindigan dai sun kai mummunan hari ne a wani yanki na ƙaramar hukumar Gusau da ke jihar Zamfara, inda suka buɗe wuta ba gaggautawa akan mai uwa da wabi. Rahotanni sun bayyana cewa jama'a dai na tsaka da tafiya ne, suna tafiyar da harkokinsu a yammacin Lahadi, sai kawai suka ji harbi ta ko'ina suna harbin bindiga. Mutane sun ɗimauce inda suka rika gudu domin neman mafaka, amma duk da haka sai da aka salwantar da rayukan al'ummomi guda 3. Rahotanni dai daga jihar Zamfaran sun bayyana cewa wasu 'yan bindiga dauke da makamai sun kai mummunan hari ne a ƙauyen unguwar Kade, harin da aka kai a unguwar Kade Mada, harin da aka kai dai a karamar hukumar Gusau a daren Lahadi ya fitar da jama'a daga cikin hayyacinsu saboda mummunan fargabar da jama'an suka shiga. Zagazola Makama masani ne akan harkokin tsaro na yammacin Najeriya na yammacin tafkin Chadi ya wallafa a shafin sa na X a cewa maharan sun kashe mutane 3 a lokacin da aka kai wannan mummunan harin a nan take. Wani mazaunin yankin dai da ya nemi a ɓoye sunansa saboda tsaro ya shaida wa manema labarai cewa harin ya faru ne da misalin karfe 3 na rana. Rahotanni sun nuna cewa mazauna ƙauyen na cikin harkokinsu na yau da kullum, sai kawai 'yan bindiga suka mamaye su suka buɗe wuta ba tare da ɓata lokaci ba. A yayin da jama'a ke gudun neman tsira ne kuma aka kashe mutum 3 har lahira tare da jikkata wasu mutum 3 a gefe guda. Bayan samun rahoton harin, haɗakar jami'an tsaro da mafarauta daga yankin an tura su cikin gaggawa zuwa anguwar Kade. Rahotanni dai sun kara da cewa kafin jami'an tsaro su kai ga isa wannan ƙauyen, 'yan bindigar sun yi layar zana, sun cika wandonsu da iska domin ba duriyar su. Jami'an tsaro dai sun tabbatar da cewa gawarwakin waɗanda suka mutu da kuma waɗanda suka jikkata an garzaya da su asibiti domin a yi masu binciken likita da ba su kulawa ta gaggawa. Wani jami'in tsaro da ke da masaniya akan lamarin ya ce an ƙara ƙaimi a sintirin haɗin gwiwa a yankin domin daƙile yiwuwar kawo wani mummunan harin a yankin. Ya ƙara da cewa ana ci gaba da zurfafa bincike domin gano waɗanda suka yi wannan aika-aika tare da kamo su a gurfanar da su domin su girbi abin da suka shuka. A jihar Zamfara dai na ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da matsalar 'yan bindiga, musamman ma a yankunan karkara inda ake kai hare-hare akan al'ummomi da sace mutane domin neman kuɗin fansa, amma gwamnati ba ta yi komai akan abubuwan da ake faruwa a yankunan ba. A baya mun wallafa cewa wasu 'yan bindiga sun gwabza fada da juna a cikin daji, lamarin da ya jawo asarar rayukan mayakan da dama a jihar Zamfara. A cewar majiya daga rundunar tsaro, lamarin ya faru ne a gabashin ƙauyen Magana mai rake kusa da 'yar tashar Sahabi a yankin Dan Sadau da ke Maru. Fitaccen dan bindigan nan Kacalla Abu Dan Barka ya rasa ransa ne tare da mayaka guda 4 a harin kwantan bauna da aka musu yayin da suke rangadi a cikin daji. Ma sauraro, a nan muka kamo ƙarshen wannan shiri namu na tsaro hakkin al'umma, sai dai mu ce Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.